Abdul B. Alƙawari Nima sarki alƙawari ke ce wacce nake fari, nima kai ka zaman kudiri na riƙe alƙawari ke ma ki rike mini. nima sarki alƙawari kai ma ka rike mini nawa Zaman daɗi saka shakuwa a ji ba a sarrabuwa, ko da an yi nisa zuciya na da burin a dawo ai haduwa. Mun zamto ɗaya ba a raba ma abadan, zami ta rayuwa. Wurina na aure ki, gida na ya zamna ki, farin ciki zamba aki, zamba aki. kai ne nawa kai ne nan ka koyin kauna ban canzawa ko da kuɗi a gefen ka ni zan zauna kafar ka kafa ta zan bi ka muje ka riƙen hannuna ka san mini tauraro da kai ba na tsoro kai ne ɗaya ko an taro da yawa a ba za su kai ka ba kai ɗaya Na rufe kofa ake ɗai ban ƙarawa. daga kai na rufe kofa kai ɗaya ni ban karawa Ke ɗai ban ƙarawa. ni ma kai ɗaya ban canzawa Ga amana ta na baki rike mini. za na rike maka alkawari Shikenan babu kamar ke gurina, ba nan ba na nan ke ce madina. Ba na ra'ayin wata in baki dankin mini rana, mata da yawa sinabina ba sa a gabana. wannan ka bai kai ba na kalle shi domin akan ka nake kishi ko ba turare kana kamshi ban daina kaunar ka ko ba da sashi manzan jini daya ba a raba ba kai ne jini na jikina Ke ce rabi da jikina, kai ne rabi na jikina raba mu da ke ni da wuya bana kwana.